alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa barkamu sake kasancewa a cikin wannan channel namu na sirri TV. Muna roƙon waɗanda ba su danna mana alamar subscribe ba da su daure su danna mana alamar subscribe sannan su yi mana like su yi mana share. Mun gode. Su ba ta ɓata lokaci ba mun zo muku da wato ainihin wani update ne, wani sirri ne a cikin YouTube. Yan uwa ba ta ɓata lokaci ba don gano wannan sirri wanda za mu nuna muku. Kasance da wannan bidiyon tun daga farko a ƙarshe domin shi ne za ku fahimci da abin da muke nuna muku a wannan bidiyo. Mun gode mu shiga cikin bidiyon namu. So dan uwa da farko zaka nemi inda channel ɗinka inda YouTube ɗinka yake. So ga YouTube ɗinmu na mun shiga. Dan uwa kamar yadda kake gani bayan ka shiga channel din naka ya bude, kamar misali wannan muna kallon wannan bidiyo na cikin wannan channel din. So misali mun bude shi muna kallo, so sai wani uzuri ya saka mu fita daga ciki ko kuma mu fita daga cikin channel din dai. So muna so mu kuma ci gaba da kallon bidiyo a wannan channel din. So kamar yadda kuke gani ga dai channel ga bidiyoyi da yawa. Duk bidiyon da ka zo ka kalla a nan dai, so kana so ka ƙara kallon sa ko kuma ka ƙara nemo shi, to ya za ka yi? So abinda muka zo za mu nuna muku kenan. So dan uwa ba ta ɓata lokaci ba, sai ka bayan ka yi back misali, so kana so kuma ka nemo bidiyon kamar yadda muke muku bayani. So sai ka zo inda aka saka library din nan, library, sai ka danna inda aka saka library. So dan uwa kamar yadda kake gani bayan ka danna inda aka saka library din nan, so gashi na wannan bidiyon da muka kalla yanzu nan na wannan channel din ta Alhuda 123 TV. So tafsirin Ramadan mun kalle shi, muna kallon sa sai muka katse. So sai wannan gashi nan duk ga bidiyon da muka kalla. So idan kana so ka gansu gabaki ɗaya ga su nan, duk sai ka dudduba su bidiyon da ka kalla. So dan uwa wannan update din ne za mu nuna muku. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyo da muka yi muku. Muna roƙon ku daure ku danna mana alamar subscribe sannan ku like ku share. Mun gode sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.